السلام عليكم. ka rinka amfani da shi wajen diga a ida a rinka diga masa kullun in zai yi bacci sai a rinka bude idan ana diga masa bayan kaman sati daya sai ka dawo sai in ji abin da yake akwai a je a jarraba shi Allah ya sauke bayan sati daya a dawo ka almazazzari nace Allah taimako ne na kin yi taimako ni ka dai ne da kudi a garin nan ko ni ka dai ne nake taimako a shike shi kai kai dan yi maganin ka kai sai ka maganin ka shege da ma wato ni za ka yi kai din banza ne da kai uwa kai tafi da shi wallahi kar ki tafi da shi azabibi ne azabibi kwarwa kudin ka din banza dan yi maganin ka magani na sai Allah kai baka ji komai ba kai kai wallahi baka ji komai ba ka kamu ce da kai to ku da na ba ku magani nace bayan sati daya ku zo yau kusan kwana 17 sannan kuka zo abin shi ma da yaji ya dame shi maganin sai in rinka zuba shi wani lokacin ya ka zuba kamar sau 7 sau 9 a rana to shine idan gaba daya yanzu dai abin ma gaba daya ya dagule masa to zaka iya cire tubarin ba zai ci ba to sai dai ka dangana fa kamanya idan nan ba zai bude ba to kana likita larura ta samu mutum ka ce wai ido ba zai samu ba ido ba zai warke ba in Allah ya bani sai uban ka zai kwaci ku fito waje mun kifa shashasha miki ba kike saka shashasha ba ka san shashasha ba da ba dan wannan kedin tsakani na da kai ba ta kaga inda zan fara Allah ya tuba ni ma ba nasa bane duk da kai san ko je ka hakura ma da abin da ya same ka ni ba za ka kawo ciya ba dan ba ni na dora ba kaga dai wannan tarko ai ba wani mai ganin bola kuma na je masallacin nan ko kuma wallahi nabi ai yanzu fa yake haram yake halal in ka fita na kan nan ba za ta samu ba ki zo mun tashi wayannan kawai aini yanzu alquran sai wajen dillali billahi allazi la ilaha illa huwa alsu kudin su kawai in wuce amin abadia alhamdulillah Allah. Da balo? Yanayin garin da. Salamu alaikum. Gaba da zai garin ya aske, da garin ya lishi haka kamar ruwan za'ai. Sai ka ga dim.
Allah dai ya bamu ruwa kamun a wurin gani ai yayi na to da yanayin dawa amma tana bukatar ruwa ta karma to mu hudi ne da ta canja zama bakke kaga idan an naka da ni wannan aka sallama magariba da kware ta kalma sai na da ta kuma yaya sunu su dan tureda an ebi na sajiya kun san me abin yi a wala mu yawaita addu'a akan barawan takalman masallacin nan kowane ne Allah ya tuna masa amin mallam amin abun ya yawa gaskiya mallam kiri rainin wayo ne mun tauke kamar wasa wannan din ayafa ya wannan karam makalla ka wannan ne ya dan mu dama ya dan fi dama ya mu dama ne dike ne haka an dau silifa an sauso dan bata ma dauka Why? da komai roban ka shiga ta dai kai ne na ba ni ne da komai to ni shiga ta da matarin shiga mai duguri ba hike nan ba ya gama sunan bakin ka eh mai duguri ba dambuwa to ni je nan ne kuma na kawo kai ni shi ne lani bismillahi Allah ya kawo mai ba mu bismillahi na nan bayan Allah na nan bayan Allah Allah ba mu samu na nan bayan Allah ai abun a tausaya mu bismillah ai abun a tausaya aji nan sai wallahi dai a ce ta ce ya an ban sa naka tun safara zan nan kun gwaje na ruwan mutu zaman ka da ta aiba ka samu ba sai da mutu o to mu ma dai yan da samu da ku dashi sai mu tashi safi ina zan nan to ina ruwan sai mu tashi ko a duniya ma ko masu bakin jinin ku babu a gaskiya ban gane to abin da likitoci suka ce irin ku a ware su kawai ai mun shi ya da su dena hija jama'a yanzu a ce ai haka ake yan kana fa nan ka san kudu ma suna a bakin kwanta a rumfa ba dama su ga cikin wannan ta ba ko uban ko dami eh dan ko uban ya zo ya ce kwanta mun shi kenan an ba mu sanin ka ko to yanzu mai kace ne kai mu barbare ne kai ku ci ya fada ne da rudin nan alqur'ani ya fada ne da ofin kai ke kada ka kada dan ke ma Allah ku haƙura ya dafa mun ta tura poison dan wallahi ya dafa mun poison dan Allah ka haƙura abai da mu da ka ta mun da mai ku da ka ku da ka ulu na mu ta bi da Allah to ai shi ka da